Shugaba kenan mai matasa Allah ya dafa ma. Murtala mai shahadar leader matasa suna ta gode ma. Shugaba ne ga shugaba nan mai haƙuri. Gode na mai gwarzo ne kuma dai mai jimiri. Mun riga da mun bi ka lida kai kana gaba dai. Kai ka riga da kafi su lida kai kana daidai. Oganmu Murtala kura uban kare. Matsalar mu mun faɗa kai za ka karkare. Mai ginka ya banu to daga jiya hankare. Mai shahada namu ne kuma shi gwaninmu ne. Dodon mahasada ko sun yi haka za su barka ne. Firgita su Murtala mu ko mu walwala. Mai rundunar matasa ka tattala. Kai garkuwanmu ne kuma mai gidanmu ne. Mai shahada kai fice kuma baka ce kuce. Shugaba na ce da kai